Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan bidiyon mun zo muku da wasu sabon technology guda uku na tabbatar da su burge ku. Domin ganin waɗannan technology don cikin bidiyon. Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da warhaka, barkanmu sake saduwa. A daidai wannan bidiyon ne na ku Usama Musa Imam. Kamar yadda kuna farko wannan bidiyon, zan muku bayani akan wasu sababbin technology wanda na tabbata da su burge ku. Mun ganin waɗannan technology, ku biyo ni sannu a hankali domin na muku bayansu dalla dalla. Amma ɗan uwa, idan kana kallon wannan bidiyon namu na kafin Facebook, kada ka manta da mana follow da like da share domin ƴan wasu amfana. Idan kuma kana kallon ni a YouTube, kada ka manta da mana subscribe sannan ka danna alamar ƙaruwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Technology mu na farko shine MongoTex RHK 26 microphone. Wannan wani sabon technology ne wanda zai ba masu amfani da iPhone damar daukan video ko audio ba ta da mushkila ba. Wannan technology ya kasance zai baka dama idan zaka yi video wajen daukan sound mai kyau. Ta yadda zaka iya ƙara sound din muryarka ko kuma ka rage shi, ko kuma kana so ka dora wata waka, kuma kana so muryarka ta fi wakar fitowa, ko kuma kana so wakar ta fi muryarka fitowa. To duk zaka iya saita shi tun kafin ka fara bidiyon. Ta yadda kana gama bidiyon abin zai zo maka daidai yadda kake so ba sai ka je computer ka agent ɗinsa ba. Technology mu na biyu shine Monica Multifunctional Smart Bed. Wannan wani gado ne mai abin mamaki ko kuma ince mai abin burgewa wanda ya kunshi abubuwa da yawa wanda na tabbata da su burge ku. Kamar yadda ku saba ganin motoci na zamani wanda idan kai ga cikin wata motar za ka ga kamar a cikin falo. To don haka mu ga ya kamata mu kawo muku wannan gadon abubuwan mamaki da yawa domin na tabbata da zai burge ku. Wannan gadon ya kasance yana da AC, yana da Bluetooth, yana da USB wanda idan kana so ka saka caji za ka jona cajin wayarka kana kwance ba sai ka tashi ka tafi jikin socket ka jona ba. Kuma yana da wajen ajiye laptop ta yadda idan kana da laptop ba sai ka koma kan seat za ka ɗaga wajen kawai ka ɗaura laptop ɗinka a kai ta yadda za ka yi amfani da ita. Kuma yana da lokoki da dama a jikinsa ta yadda ko ba ka da SIM a ɗaki za ka iya saka ubanka a ciki. Technology mu na uku shine Playboy Kazo. Wannan wani gulab ne mai abin ƙayatarwa ta yadda za ku iya amfani da shi a cikin ɗakunanku domin ya ƙayata muku ɗakuna. Babban abin burgewa da wannan gulab ɗin shine za ka iya amfani da wayarka wajen kunna shi da kuma canja masa kala ta yadda za ka iya zaɓar duk wata kala da kake so wadda ka kunna ɗakinka domin ta ƙayata maka ɗakin. Kuma ya kasance yana da Bluetooth da ka kunna waka a jikinsa. A daidai ne muka zo ƙarshen wannan bidiyon. ƴan uwa, idan kuna kallon wannan bidiyon namu a shafinmu na Facebook, kada ku manta da mana follow da liking da share domin ƴan wasu amfana. Idan kuma kuna kallon wannan bidiyon namu a YouTube, kada ku manta da mana subscribe sannan ku danna alamar ƙaruwa domin samun sabon shirye-shiryen mu da zarar mun dora.